Kyautar da Abdul BK ya yi wa Adam A. Zango ta ja cece-kuce a cikin masana'antar Kannywood. Bayan ziyarar da Abdul BK ya kai wa Adam A. Zango zuwa ga asibitin da aka kai sa, wanda tabbas tun a gurin zuwa ziyarar tasa za ku tabbatar cewa tabbas Abdul BK ba fa karamin mutum bane ba. Kamar yadda mun ba manta ba, a baya Abdul BK ya yi kyautuka wanda tabbas sun ba mutane mamaki matuka. Bisa yadda ya rinka kyautuka sosai wanda karamar kyautar sama ba ta wuce naira 300,000. Bayan Abdul BK ya kai wa Adam A. Zango ziyara da kuma duba shi da yi, za ku ji inda ya ba shi wasu maƙudan kudade wanda tabbas wannan kyautar da ya yi wa Adam A. Zango, masana'antar Kano ta ɗi mota da wasu maganganu na cece-kuce, bisa wanda wasu manya daga cikin masana'antar Kano suke bayyana cewa tabbas shin hannawa Abdul BK yake samu har yake irin wannan kyautukan, wanda in ba ku manta ba a baya masana'antar TikTok ta ɗauki wannan zance wanda hawa suke bayyana cewa tabbas Abdul BK content creator ne wanda babu shi, bai bar YouTube ba, bai bar TikTok ba, haka Instagram ma duk yana wallafa duk wasu bidiyoyinsa masu ɗaukan hankali kuma zafafa, wanda hakan ne yasa tabbas manya daga cikin masana'antar Kano suke jimanta wannan bisa yadda Abdul BK ba ma da kansa ya furta ba, shi kansa Adam A. Zango mai jinyar shi yake furta cewa tabbas yau fa shi ma kakarsa ta yanke saka. Kamar yadda Adam A. Zango yake bayyana cewa tabbas Abdul BK ya bashi wasu dunkulen kuɗaɗe, sannan ya bayyana hakan da bakinsa har naira miliyan 80, wanda tabbas wannan abu dole ya ɗauki hankulan mutane sosai matuka. Kuma kenan an ƙara mai karfi bisa duk da dai Adam A. Zango yana da wasu kuɗaɗe, amma duk da haka dai a ɗauki naira miliyan 80 a baka, dole abu ya ɗauki hankulan mutane sosai matuka. Kuma dole Kannywood, dole matattarar Kannywood ta yi zancen wannan abu, bisa tabbas wannan abu dole ya girgiza hankulan mutane sosai matuka. To masu kallon mu da masu ranmu da ku dai kar ku manta da dangwala alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar kararrawa, domin haka shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da dubinsu da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da karka manta da ke kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like, domin mu tabbatar da labaran da muke kawo maka suna faɗakar da kai sannan kuwa suna ilimantar da kai. Mun gode da kasancewa da kai da mu a cikin wannan kafa mai albarka tashar Hausa 24 TV. Shi me za ku bayyana mana akan ra'ayinku akan wannan batu? Shin kuna ganin tabbas kamar yadda Abdul BK ya ba wa Adam A. Zango wannan dunkulen kudade wanda tabbas har masana'antar Kano ta girgiza, wanda ta fara maganganu take cece-kuce, take wasu maganganu ƙasa-ƙasa, kamar yadda ake ƙoƙarin ma a tuhumi Abdul BK shin wai a ina yake samun kuɗi? Duk da dai sanin kanku duniya ma ta shaida Abdul BK content creator ne, kuma shi ma celebrity ne a cikin manhajar TikTok da kuma ita kanta YouTube din. Bisa yana subscribing sama da 700,000 a YouTube, kuma yana ɗora dubbannin bidiyo wanda har a baya ma wani gaya bakir ya taɓa dauko wani bidiyo na Abdul BK wanda tabbas a yammacin Afirka ma babu wanda ya kai wannan bidiyo nashi motsawa, wanda yake da sama da miliyan 300 da wani abu wanda suka kalli wannan bidiyo nashi. To ko a iya wannan bidiyon Abdul BK ya isa ya zama wani abu a cikin faɗin Afirka ma gabaki ɗaya. To masu kallon mu da masu ramu da an maka ƙarshen labaran namu, ku dai kar ku manta kuna tare wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Anan za mu ce muku an muka kawo ƙarshen labaran namu, sannan muna neman ra'ayinku akan wannan batu. Shin kuna ganin kamar yadda Abdul BK ya ba wa Adam A. Zango wannan dunkulen kuɗaɗen, kuna ganin a cikin masana'antar Kano akwai wanda zai iya ba wa Adam A. Zango wannan kyautar ko kuwa? Ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Allah ya samu dace.